بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد masu kallonmu da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake dawowa wannan shiri namu wanda muke gabatar da fatawa daga Darul Hadith. Shiri ne kamar kullum wanda yake amsa tambayoyinku wanda kuke aikowa a wannan tasha tamu mai albarka ta Albani TV Kainuwa Dashen Allah, wanda a yau ma muna tare da malaminmu Dr. Kabir Abubakar Amin Asghar. Algafta malam, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karmakallah. To, kamar yadda muka sani a cikin wannan ainihin wato shiri muna karanto tambayoyinku kai tsaye wanda malam zai ainihin wato yi fatawa a kansu sabida amfanuwar masu sauraronmu da kuma sauran al'umma baki daya. A yau tambaya ta farko daga ainihin Muhammad a garin Gusau, jihar Zamfara a Najeriya, yana cewa ne shin menene halascin karanta Fatiha a lokacin ɗaurin aure? To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma badu yan uwa masu albarka waɗanda ke biye da mu a wannan tasha tamu wato tashar Albani TV, ina sake muku sallama a karo na biyu. Ina sake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam. Dangane da wannan tambaya da dan uwa ya aiko daga garin Gusau ko? Na'am, jihar Zamfara. Shin ana menene halascin karanta Fatiha a yayin daurin aure? Na'am. To abin da ya kamata a ambata a nan shine shi daurin aure wato aqd na aure, shari'a ta riga ta faɗi me ake yi. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud Allah ya kara masa yadda ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kamar da yake cikin sunan Imam Abu Dawud da sauran sunan mabambanta da isnadi tabbatacce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana koya musu khutbatul haja, wato yana koya musu wani zance da ake a matsayin huduba a wajen daurin aure da sauran jawabobi. Shine dai wannan huduba da ta shahara a bakin malamanmu na sunna, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu zuwa karshen ta, wanda Sheikhul Albani Muhammad Nasiruddin rahmatullahi alaihi ya littafi na musamman akan ta, ya sa mashi suna khutbatul haja allati kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yu'allimuha ashabahu, wato hudubar haja wadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ainihin wato koya wa sahabban shi ita. To yadda ya kamata asalin tsarin shari'a aka zo daurin aure, waliyin amarya ko waliyin ango ko shi angon da kansa wanda zai nemi auren to zai fara da gabatar da wannan jawabin. Bayan ya gama jawabin zai ce ni wane a madadin wane ko kuma ni wane a madadin kaina ina neman auren wance a wurinka ya kai waliyinta. Wannan shine asalin abin da ake. Daga nan shi kuma waliyin sai ya karba shi ma ya gabatar da kanshi ya ce to na bayar. Shi kenan a ce jama'a ku shaida. Da zaran an yi wannan siga da malaman fiqh suke cewa to an daura aure. Wannan shine abu mafi muhimmanci a daurin aure, siga, ma'ana ibramul aqd, kamar a ce wata yarjejeniya wadda za a furta jama'a su shaida akan cewa an yadda wane da wance daga yau dinnan sun waye gari sun zama miji da mata, dukkanin haƙoƙin aure, haƙoƙin zamantakewa na tsakanin miji da mata za su ainihin fara gudanar da wannan rayuwa. To an yi haka an ɗaura aure. Da abin da zai biyo baya na addu'a to wannan babu laifi in an yi, ma ba a yi ba ɗaya ne. Daga nan mutane suka tashi kawai aka yi subhanakallahumma wa bihamdika, aka miƙe aure ya ɗauru. To amma da yake kusan kowaɗanne al'umma suna da nasu al'adun ko kuma yadda suke kallon abubuwa. Wasu abin da suke gani to tunda dai an haɗu babu laifi a yi addu'a. Sai a ce wane yi mana addu'a, wane yi mana addu'a, wane mana addu'a. To a garin yin addu'o'in kuma sai a samu wasu cikin malaman sai su yi tawassuli da Fatiha, kasancewar ta sura ummul Qur'an, sura ce mai albarka, as-sab'ul mathani da sauransu, sai a ce a karanta Fatiha dan ai tawassuli da ita wajen neman biya wannan bukata, to wannan babu laifi. Amma a ce ita ce wai asalin abin da ake daura aure da ita, to wannan
babu shi a cikin sunna. Al'allama ibn Baz rahmatullahi alaihi ya bada fatawa akan haka, yace wannan fatiha da ake yi la asla lahu. Abun mamaki mu a nan kasashen mu har ya zama ma sunan daurin auren shi kanshi za a ce wedding fatiha, daurin fatiha kenan. To kaga wannan wani sabon abu ne wanda ma anzalallahu bihi min sultan. Wannan siga ta na bayar na karba ko na karba na bayar, wannan siga ita ce asalin daurin aure, ita ce rukuni mafi karfi a daurin aure. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, ana ga wata mallan tambaya ta biyu da ta shigo cikin wannan shiri namu daga Sani Bello, jihar Sokoto a Najeriya, yana cewa ana ga wata mallan ni ne, wato shi kenan yake isharar shi ne ya dauki kayan wani ba tare da saninsa ba, gashi an dau lokaci mai tsayi, yanzu kuma ya ji nasiha da wa'azi yana sanya barranta daga wannan laifi da ya yi, to kuma yana jin kunyan ya je ya gaya wa mai kayan nan cewa ni na ɗaukan maka abu kaza. To shi ne yake tambayan cewa shin yana iya mai da abin a sirrance ba tare da ya bayyana shi ya yi abin a baya ba? To alhamdulillah, shari'a musulunci tana da qawaid amma, wasu ka'idoji ga magari take duba wajen mas'aloli. Daga cikin ka'ida akwai wato abin nan al-masalih wal mafasid. Kallon ababen da za su zama suna da kyau da kuma ababen da za su iya jawo barna. Babu shakka idan muka kalli wannan, mutum ka zo ka ce mashi wani da Allah wani lokaci kaza na ɗauke kaya a shagon ka ban biya ba, amma yanzu gashi na kawo kuɗi, akwai yiwuwar ya zama wani babu'i na fitina. Idan akwai yiwuwar haka, to lalle za a iya mayarwa a ɓoye, ko ka mayar ba tare da an san kai ba ne, ka umarci wani ya mayar. Amma idan babu wannan iskaliyar, mu ɗauka wani shago ne ko wata kasuwa da ka saba siyayya, kuma an san ka daman kakan ɗauki bashi kakan biya, to dan kawai wata rana shedan ya yaudare ka, ka ɗauka ba da nufin bashi ba, da nufin kayi yaudara, kayi cuta, sai kuma daga baya ka ji wa'azi ko imani ya zo maka da nadama, kaga ya kamata ka biya, kana yi ka ci mashi ranar na ɗauki abu kaza na manta ban ba da kuɗin ba, sai ka bayar. Da kai da a matsayinka na mutum, kai za ka duba ka ga wannan abokin hulɗar naka menene yiwuwar idan ka bayyana mashi cewa ka manta ne ko ka yi kuskure ya karɓa, me kuma yiwuwar cewa idan ka bayyana mashi wannan abu na iya tada fitina. To matukar akwai yiwuwar tada fitina da samun saɓani da rikici tsakanin musulmai, to babu laifi za a iya mayarwa a ɓoye, saboda kau da wutar fitina, kau da rigima, wannan ya daga cikin misali al-mursala da addini yake kallo. Wallahu a'lam. Tambaya ta gaba, mai tambaya Khadija Muhammad daga Gaskiya Layout a Zaria, jihar Kaduna a Najeriya, tana cewa ina hukuncin wanda idan aka kawo mishi magana ko zance ba zai yi bincike ba, kawai sai ya hau kan wannan magana ya zauna, kuma ya iya kawo saɓani tsakanin shi da wanda ya ji an yi magana a kansa. To malama Khadija daga nan makwabtanmu a cikin Gaskiya Layout, shi mutum an kawo mishi labari, ka'ida shine wajibi ne ya bincike inda yana so ya aiki da wannan labari. Idan bai da bukata aiki da labarin zai iya watsi da shi, amma matuƙa yana so ya hukunta wannan labarin ya aiki da shi, to wajibi ne ya nemi bincike akan shi, kamar da Allah yake cewa in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wannan wajibi ne. Idan bai yi haka ba, to yayi sakaci, kuma bai yi aiki da mujibin wannan aya ba, da haka hakan kuskure ne, ba daidai ba ne. Sannan yi wa mutane hukunci da wannan zato shi ma sabawa Allah ne, kamar da Allah yake cewa an tusibu qauman bi jahalatin, ku je ku samar da cutarwa ga wasu mutane bisa jahilci, ba daidai ba ne. Yana da kyau lalle mai kokari mu kiyaye, ya zama muna da kan gado wajen mu'amalantar labarai. Mafi yawan labaran da ake yawo da su ana kawowa na mutane, kamar da Ibn Taymiyyah yake ambata a wurare mabambanta, cewa mafi yawan labaran da za a kawo maka a cewa ne kaza wane ya kaza, ba daidai bane mafi yawan su. Ta yi mutumin da zaka ji ta bakin shi zaka ga yana da uzuri ko yana da mafita, ko kuma ma ba haka abin yake ba. To wajibi ne mutane su kiyaye yadda suke ansan labarai da yadda suke gina hukunce-hukunce a kansu, don akwai zalunci da yake biyo baya. Wallahu ta'ala. Tambaya ta gaba ta shigo daga Safiya Gidado a Gwarimfa,
birnin tarayya Abuja a nan Najeriya. Tana da tambayoyi guda biyu, sai dai tambayanta na farko kamar amsan ya gabata a shirinmu na 4, ma'ana shirin da ya gabaci wanda aka yi a baya. Akan cewa shin dole ne mace ta tsefe gashin kanta yayin da za ta yi wankan tsarki? Da haka malama Safiya daga Gwarinfa, muna baki shawara ki koma ki saurari shirinmu wanda muka gabatar, shiri na 4 kenan. Wannan muna shiri na 6, insha Allah za ki ji fatawar tambayanki. To tambayanta na biyu shine jinin haila ne zarcewa mace ya wuce adadin kwanakin da take yi, to yanzu kwana nawa ya kamata a ce ta ƙara akan wanda ta saba yi, domin ya zama za ta iya ci gaba da ibadoji kamar sallah da makamantansu. Kamar yadda malam mai gabatarwa ya faɗa, waccan tambaya ta farko ta wannan 'yar uwa mun amsa ta a baya, wanda amsa ta takaice ita ce cewa abin da yake wajibi gare ta shine ta tabbatar ruwa ya shiga cikin kanta ko ina. In sai da warware gashin ne haka za ta tabbata, to anan ne yake zama wajibi. Wancan ya gabata a shiri na 4, wannan kuma muna shiri na 7 ne na tsammanin, ba kamar yadda ka ambata ba. Wannan kenan. Na biyu kuma game da al'amarin jinin haila da ya zarce. Idan jinin haila ya zarce wa mace ya wuce asalin kwanakin da ta saba yi, za ta tsaya na farko tukuna ta tantance jinin, shin akwai canjin kamanni tsakanin jinin da take na haila da wannan jinin da ya wuce. Shi jinin haila, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa jini ne baki, damun aswad, yana da rini na baki. Shi kuma jinin istihada, wato na cuta, jini ne haka wanda kamar an yanka mutum, gama garin jini jazir. Za ta duba wannan don ta tantance. Sannan kuma za ta yi itibari da mafi adadin kwanakin haila. Duk da yake malamai suna da sabani akan meye mafi yawan adadin kwanakin haila. Mafi yawan malamai suna tafiya zuwa ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa, da yake magana yana cewa kama tahidun nisa'u, wanda ya bada fatawa ga mata masu ainihin istihaba din nan, wanda yana cikin sunan ta Imam Abu Dawud. An-nisa'u anan ga waɗanda suke ganin wannan annisa yana nufin wato ishara zuwa ga jinsin mata ko a galabiyar jinsin mata. Akwai kuma fatuwa da ke cikin mazhabin malikiya wanda suke ganin cewa sai ya wuce kwana 15. A takaice abin da za ta yi, idan ya wuce waɗannan kwanakin, za ta yi tsaya ta yi observing ɗinsa, ta ga shin idan kalar bata canza ba, yana nan a kalar jinin haila, to za ta fara tunanin watakila ta samu canji a kalar jinin hailata. Wanda kuma haka yakan faru ga mata galibi a tsakankanin shekara 10 zuwa 12 da fara yin hailata, akwai yiwuwar ta samu wannan canjin. Haka sake samu wasu shekaru adadin waɗannan, akwai wata sake samu wannan canjin. Haka kuma ta samu wani canji a yanayin rayuwa, ko irin abincin da take ci, ko irin hidimar da take yi, ko makamantansu, duk suna iya tasiri. Haka kuma wata larura ta cuta ko aljani ko shedani ko sihiri da suna iya kawo waɗannan. Don ta tantance cewa jinin haila ne, to har yanzu yana nan a hukuncin jinin haila. Idan ko ya bambanta da jinin haila, to shine za a fara mashi lissafin jinin istihada. Daga zaran ya tabbata jinin istihada ne, idan ya tabbata jinin haila ne, shine wanda za ta jira har ya kai lokacin. Idan ko ya tabbata jinin istihada ne, ta tantance shi ko kuma ta kasa ganewa, za ta jira har zuwa mafi yawan adadi, shine kwanaki 15 din nan. Domin muka ce kwanaki 7, ta yi dama ta riga ta yi kwanaki 7, domin wannan shine ɗabi'ar mata mafi yawa a wurin haila. Don ya wuce waɗannan kwanakin, kamar da malikiya suka kawo, sai ta yi wanka, ta ɗaure jikinta, ta ci gaba da ibada, kuma ta nemi magani. Wallahu ta'ala a'lam. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri, za mu tafi hutu na rabin lokaci, sai a dakace mu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abdullahi Alamin Isa, ɗalibi daga Albani Science Academy, Primary 1A. Jama'a muna muku albashir don sabon gidan TV mai albarka, wato Albani TV Kenwa Dashen Allah. Jama'a ku kasance tare da mu a koda yaushe don kallon mu da sauraron wa'azozi masu amfani. Ku kasance tare da mu, Albani TV Kenwa Dashen Allah. Barkanku da dawowa cikin wannan shiri namu mai suna fatawa daga Darul Hadith.
wanda yake amsa tambayoyi da masu kallo da saurare suke yiwa cikin wannan gidan talabijin mai albarka. Za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Alga wata malam mai tambaya ta gaba tana cewa Aisha Musa daga jihar Gombe a Najeriya, bayan sallama da fatan alkhairi, ta ce shin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama da ake al'ummi kafin aiko shi ne a matsayin annabi, ko ko har bayan an aiko shi yana nan da wannan suna na ummi? To alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala shi ya ambaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan kirari, domin a gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kirari ne, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhu, da ire-iren su. Allah shi ya aiko da ainihin wato wannan manzo a tsakankanin al'ummiyin. Aka ce al'ummiyun nisba ne ila al'um, wato mahaifiya, kamar yadda mahaifiyarsu ta haife su. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Ana haifan dan adam bai san komai ba. To in aka ce ummi, ana nufin wanda bai koyi wato fasahar rubuta magana da karanta rubutacciyar magana ba. Wanda wannan kuma wani abu ne gama gari a cikin al'ummar Larabawa kafin zuwan musulunci da farkonsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi a cikin hadisin Bukhari da Muslim yana cewa inna ummatun ummiya, mu al'umma ce wadda ba ma rubutu ba ma karatu, ash-shahru hakaza wa hakaza thumma hakaza, yana bayani akan wata. So da haka ba wai aibi bane tukuna na farko, ya kamata mu fahimta. Hasali ma ɗaya ne daga cikin mu'jizozi da alamatun nubuwa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar malamai suka ce. Domin Yahudawa sun karanta cewa wannan annabi bai rubutu bai karatu, kuma suka zo suka ganshi a haka. Sannan haka Allah yake cewa menene wala takhutuhu bi yaminika, ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wama kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idan lartabal mubtilun. Ba kasance kana rubuta wani abu ko kana karanta wani rubutaccen magana ba, da kana haka da mabarnata sun saka kokonto a cikin abin da kake kawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da yana rubutu ko yana karanta rubutacciyar magana ba, amma ya karantar da dukkanin duniya. Ya zo da alkur'ani wanda shekara 1000 da wajen rabin shekara 1000 har yanzu ba wanda ya iya gano wani kuskure. Bayan Allah da ya saukar da wannan alkur'ani kuma ya yi challenging, ya kawo wato kalubale ga cewa duk wanda ya isa ya kawo kuskuren. walau kana min indi ghairi llahi da wajadu fi ikhtilafan kathira da makamantansu. To da haka ba na ƙasa bace ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gare mu mutane na irin wannan zamanin da irin wato mental make-up, irin tunaninmu da irin ɗabi'ar rayuwarmu, ta yiwu a wannan zamanin ne aka ce ga wani wanda bai iya rubutu ba, bai iya karanta rubutacciyar magana ba, sai mutanen wannan zamani su kalla haka a matsayin aibi, domin zai samu na ƙasa, zai samu tawaya a cikin yadda zai gudanar da al'amuran rayuwarsa a wannan zamanin. Amma shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama asali ba matsala bace, hasali ma daraja ce da ɗaukaka, sannan kuma wato alama ce daga cikin alama annabtarsa. A ce duk yawan wannan ilimi da alkur'ani ya kawo da yawan wannan sunna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zo da ita duka babu rubutu a cikin ta, bai rubuta ba. Allah ne kawai mashi alƙawari cewa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha Allah. La tuharik bi lisanaka litajala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana. Allah ne mashi alƙawarin cewa za mu karantar da kai ba za ka manta ba. Yace mashi karka dinga motsa bakinka kana so kai sauri ka haddace, mu za mu karantar da shi kai da zarar an karantar da kai zaka je ka haddace. To wannan duka alamu ne daga cikin alamu da ke tabbatar da manzanci da ingancin sakon da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka hayin za a ce mishi, za a ci gaba da an zo wasafa shi a ce mishi al'ummi. Sai dai duk da haka da wani zai ɗauki kalmar ya faɗe ta shi yana nufin izgiri ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai iya ridda, zai iya fita daga musulunci, domin ba a wasa da janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya ta gaba Ummul Khairi Muhammad daga jihar Adamawa a Najeriya tana cewa kwanakin al'adan mace ne ya zo, sai ya zan kafin kwanakin da ta saba yi a duk wata jinin sai ya rinka diga, ma'ana bai zubo mata irin yadda ta saba ba. To shin za ta jinkirta ne har sai wannan kwanaki da take yi a hakan ya cika, ko tun da ta ga yanzu daga yake yi kuma kwanakin ba su cika ba, tana iya yin wanka ta ci gaba da ibada? Alhamdulillah, malama Ummul Khairi ko daga jihar Adamawa daga jihar Adamawa a Nigeria, a tarayyar Nigeria.
shi jinin haila na ya mace dama yana da lokacin shi sananne musamman ga wata ke mu'tada. To yanzu na fahimci tambayar ta, wato jinin ya zo kafin lokacin ko a cikin lokacin da saba zuwa mai yawa, amma bai zo bayi da flow haka. na'am, kawai sai digo ne ta rinka gani. To matukar dai ta san iya kwanakinta za ta ci gaba da jiran waɗannan kwanakin, sai in ta da masaniya cewa akwai wani dalili da ya sa haka. Domin galibin mata a wannan zamunan namu suna da masaniya akan abin da ke rikirkita musu al'adunsu na ainihin wato jini, watakila shan wasu magunguna musamman masu alaka da tazarar haihuwa ko hana haihuwa, ko dai sha na baki ko kuma wanda ake saka musu wanda suke cewa implant ko makamantansu. To idan irin waɗannan abubuwan ne suka faru, tare da cewa malamai suna karkata zuwa ga cewa za ta lissafa iya kwanakin ne, abin da ya daura akan kwanakin ta ainihin wato ci gaba da sallata ko da jinin yana zuba, ta ɗauke shi a matsayin istihaba. Amma idan muka kalli abin da ke faruwa a kimiyyance, lalle wannan fatawa tana buƙatar sake duba zuwa gare ta. Shine wannan dai jinin na haila ne yake daddatsewa ya zama an samu wato birkicewarsa sakamakon waɗannan magunguna da ke shiga jikinta suna birkita hormones, suna birkita ƙwayoyin halittan da ke da alaƙa da samuwar ɗa da fitar jinin haila. Da shi jinin hailan ne maimakon ya fita a kwana 3 ko 4 ko 5 waɗanda aka sani, sai ya dinga fita a kwanaki 15 da kaɗan. To wannan kaga akwai iskaliya, kuma malamai suna buƙatar lalle su kalle shi. Da haka dai abin da ya kamata ta yi shine za ta yi itibarin kwanakinta na haila matukar cewa ba wani abu ne sabo ya faru ba. Ma'ana a cikin kwana 3 da take, in jini ya zo a kwana 1 kuma an jima da yamma ya ƙara zuwa kaɗan, gobe da safe ma ya ƙara zuwa, ba ya ci gaba da flow ne haka continuously ba, to duka wannan sunan su kwanakin haila. Ba ta yin azumi a cikinsu ba, ba ta yi ibada a cikinsu ta sallah ba ta yi hulɗar aure da mijinta ba. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta gaba daga Salma Hassan, Air Force Base, jihar Kaduna a Najeriya. Tana cewa shin menene ingancin hadisin da ake cewa idan aka kira sallah mutum ya bar da abin da yake yi, domin duk wanda yake magana a yayin da ake kiran sallah to ba zai iya faɗin kalmar shahada ba a lokacin mutuwa. To alhamdulillah malama Salma daga Air Force Base, wato abin nan, wato sansanin sojojin sama a nan garin Kaduna. Gaskiya saboda Allah ni ban san wannan hadisin ba, ban taba jin shi ba, ban kuma san inda yake ba. Allah shine mafi sani. Abinda na sani game da matsalar kiran sallah shine ya zo a cikin sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi tabbatacce wanda Bukhari ya ruwaito, Abu Dawud ya ruwaito da sauran malamai, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza sami'tumul mu'adhdhina faqulu mithla ma yaqulu. Idan kun ji mai kiran sallah yana kiran sallah, to ku faɗi irin abin da yake faɗi. In ya ce hayya ala sala, ku ce hayya ala sala. In ya ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Idan kuka gama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ku yi mini salati, sannan ku roƙa mini wasila. Za yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati cikakke, sannan a karanta wannan addu'a sananniya, Allahumma rabbi hadhihi da'wati tamma wa salatil qa'ima, zuwa ƙarshen ta. Daga nan kuma bawa musulmi yana da dama shi ma ya saka nashi addu'o'in, domin wannan lokaci ne na karɓan addu'o'in bayi. To wannan shine abin da ya tabbata. Amma idan mutum yana cikin wata larura ko yana wata harka wadda ko dai ya sha'afa ko kuma dai yana ma sana'a amma dai ya nashi ya ci gaba da harkokinsa bai tsaya ba, to wannan babu wani dalili akan cewa ba zai iya cikawa da kalmar shahada ba. A iya sani na. In wancan hadisi shine dalili, ne ban san shi ba. Amma dai abin da mutum ya yi na ƙin saurara wa kiran sallah to ba daidai ba ne. Mafi karanci a ce khilaful aula ne ko makaruhi ne. Amma a ce wai daga nan shikenan ba zai cikawa da kalmar shahada ba, gaskiya saboda Allah ban san wannan ba. Wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya ta gaba Khamis Muhammad daga Nasarawa, karamar hukumar Nasarawa kenan a jihar Kano a Najeriya, yana cewa ina hukuncin kasuwanci da mutum yana da tsohon kaya da ya siya, yana saida shi akan wani farashi, sai ya ji labarin wannan kayan kudin shi ya karu a inda suke siyowa, sai ya kara kudin da yake sai da wannan kafin ainihin wato ya je ya siyo wani sabon. Ina hukuncin wannan al'amari a kasuwanci a musulunci?
to alhamdulillah wannan tambaya daga Muhammad Khamis kan jihar Kano a garin Kano. Abinda Allah subhanahu wataala ya ambata shine wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halasta ciniki da kasuwanci ya kuma haramta riba. Duk mutumin da ya sai kaya ya biya kuɗin su ya kwashe su ya kai shagon shi ko kamfanin shi ko wurin sana'arsa yanzu yana da cikakken mulki a kai, to duk farashin da ya ga dama ya saka yayi a musulunci. Ko ya sa farashi na da, ko kuma ko da farashi bai tashi ba shi ya ƙara ko ya rage, duka wannan yana da yanci, yana da liberty ya wannan. Babu wani dalili a shari'a da ya hana mutum ya ƙara wa kayan shi kuɗi don an ƙara ma ko ba ƙara ba. Sai dai abin da shari'a ta kwaɗaitar shine Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa rahimallahu ra'am samhan idha ishtara wa samhan idha ba'a. Allah ubangiji subhanahu ta'ala ya ji kan mutumin da yake da sassauci da daɗin mu'amala in ya zo siya, yake kuma da sassauci da daɗin mu'amala in ya zo sayarwa. Wannan shine kwaɗaitarwa da shari'a ta yi, amma ya halasta mutum ya ƙara kuɗin shi ba ma sai an ƙara a can ba. Ya halasta kuma ya rage. Duka ribar da ya ci babu wani haddi ga ribar da mutum zai iya ci, wallahu ta'ala a'lam. Masu kallon mu da sauraron mu, saboda yanayin lokacin namu a nan zamu jalin zamu wannan shiri a madadin hukumar gudanarwa ta Albani TV, sai kuma masu gudanar da shirye-shirye da malamin da ya amsa mana waɗannan fatawoyi Dr. Kabir Abubakar Amin Asgar, ni Muhammad Shitu Abdulkadir nike cewa